kallon banza da wulakanci dole in rangwada in she wato nayi kiba baci ga yanda nayi fari ba mami wallahi mama wai ai ta dake in ina bidiyo shi yasa fa na gudu na bar gida yau tsawon wata guda ana nema na ba karamin roƙon Allah akai ba sannan na dawo muka gano ta agogo wallahi dakan nan ne yasa na ware daga gida wajen wata na guda billahi lazi bana nan billahi lazi yanzu ma aka matsa mun zan yi wallahi na zama ajebo kai wallahi na zama ajebo murja ta kiba a to ya bazan kiba ba ci nake ke su naman kaji tunda na bar gida naman kaji nake ji da naman shanu da na akuyoyi kawuna kwakwalwa gashi ta tafiya ki ai min yanka akuya daya gashi ne ta dada ja akuyawa amma dai dan tsaya ku tsaya akuyawa ko yanka amma dai ba tawa ba gashi wata faran nan wata fara soraje kawai tsakaninka da Allah an yanka mun akuya an yanka ba ni da tawassali akan akuyoyi na dukiyoyi na ne su kadai nake tunawa in sadaka aka miki murja kin ci kai mun ci nama na ce ai mun sadaka ni na gaya maka akwai ibtila'in da yake bi na da har za a yankan akuya ta ai muke ki dawo gida murja bismillah tsaya put the ring for my hand inna lillahi wa inna ilaihi sadaka fa akai sadaka bari in